Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa kamar waɗanda suke tambaya ta akan ya ake yin claiming na sabon mine ɗin da kusan zan ce duk muka fara hijja na Nibo Chain. So wannan shi ne. So abin da nake so na ja hankalin mutane a kai shi ne, so mafiya yawan mutane idan sabon project ya fito, so sai ku ji kuma ana ta abin da ba shi kenan ba, ana ta faɗa a kansa. Misali kamar a jiyan kenan za ku kusan masu tallata shi, masu neman referral da sauransu, za ku ji suna cewa ana yin bumburutus a 250, 200, waye da waye da makamancin haka. So wannan kuma mafiya lokuta da yawa gaskiya ba gaskiya ba ne. So kawai mutum dai yana faɗar wasu abubuwa ne akan project ba tare da ya san komai a kansa ba. So kun ga kuma wannan kuskure ne, saboda kana neman referral ne, so kuma ka zo ka samu mutanenka ka dinga faɗa musu abin da yake ba gaskiya akan project ɗin ba, wanda su kansu project ɗin su ma ba su faɗi hakan ba. Kai kuma ka zo ka dinga faɗa domin neman referral. So kuma daga ƙarshe kuma in project ɗin ba su yi abin kirki ba, so ka kai kuma mutanenka sai su fara zargin ka kenan da rashin gaskiya. Ka ga wannan ai ba amfani. Kai project ba sallamar ka suka yi ba, wani abu suka ba ka ba, kai ba ka amfana da su ba. So su kuma mutanenka ka zo ka yi musu ƙarya akan kaza kaza domin ka nemi referral da su. To kun ga wannan abun ai bai yi amfani ba. Kai ba ka samu komai daga project ba, kuma ka zo kuma mutuncinka ya zube a wajen mutane. So don haka duk abin da za ka yi a kowace irin harka ne, kawai ka fito ka faɗi gaskiya. Arziki nufin Allah ne, ba wani project ne zai yi wa mutum arziki ko wani referral da sauransu ba. A'a, idan ka tsaya, idan gaskiyarka ba ta sa ka samu abu ba, to gaskiya ƙaryarka ma kan za ta sa ka samu ba. Ko ka samu ma ba wani abu za ka samu na kirki ba. So wannan dai shi ne a taƙaice. Don haka babu wani abu da zan ce ni akan wannan project ɗin domin a ce mutane wai na samu amincewa daga gare su, ko kuma don neman referral ya sa na faɗa musu abin da ba gaskiya ba. A'a, gaskiya ni ba zan faɗi haka ba. So kawai project ne dai gashi nan ya riga ya fito, kuma muna kyautata masa zato. So shi ne, idan ya mana abin alkhairi to alhamdulillah haka muke so. In kuma ya ba mu akasin haka to ba haka muke so ba. Shi kenan, Allah ya sa da rabon mu a gaba. Wannan kawai shi ne. So kafin nan a gurguje bari in nuna muku wani abu za ku ƙara tabbatarwa da haka. Misali nan sama ga wani yanka nan guda uku a sama. Misali mu taɓa wajen. Idan muka taɓa haka zai kawo mana waje kamar haka. Ga home nan a farko, ga profile nan, ga wallet nan, ga wajen swap nan, ga referral nan, ga block explorer nan, ga wajen KYC nan. So misali mu fara taɓa wajen KYC ɗin nan wajen kenan. Gashi nan kun gani yana load. So idan muka taɓa gashi nan, dole sai muna da wannan coins ɗin nasu wanda ya kai guda 150 kafin su bamu damar yin KYC. Dole sai muna da shi. Ta yaya za mu tara 150? Yin claiming ko da wane lokaci, so shi ne zai bamu damar tarawa a kwana 30, tunda kullum guda 5 suke bayarwa. So kun ga idan muka yi kwana 30 muna yi, za mu samu guda 150. Sai mu yi claiming, sai mu yi KYC ɗinmu hankali kwance. Sannan misali ga Twitter nasu nan, ga kuma Telegram nasu nan. To mu fara shiga cikin Twitter ɗin, in nuna muku wani abu. Yawwa, so gashi mun shiga cikin Twitter nasu. So fa kun ga na farko duk da wannan ba komai bane, amma za ku ga shi kansa ma Twitter ɗin nasu babu wani verifying a jikinsa. Babu wani verifying, kuma ba su ma da wani community mai girma, saboda kaga followers nasu gaba ɗaya 2282. Kwata-kwata su ne followers ɗin nasu fa. So sannan idan muka duba ƙasa me suka ce? Tun 20 ga wannan watan da suka yi magana akan za su tafi Manchester, so ba su ƙara yin wata magana ba. So me suka ce gaba ɗaya? Wannan fa shi ne ma iya posting ɗin ma da suka yi. Kusan gaba ɗaya ma shi ne posting ɗin da suka yi. Wannan 9 ga watan Oktoba suka yi. Tun daga nan fa shi kenan fa. Me suka yi? Wanne community suka haɗa da har za mu zo mutane ana wani hope akan wani abu, ana cewa wani zai kai kaza, zai kai kaza. Wannan duk ba shi bane. Kawai dai Allah dai ya taimake mu.
Don haka ni ba zan ce wai mutane wai ko mai kyau ne ko mara kyau ba. A'a kawai dai in dai zamani ya zo da abu to kawai mu yi shi. Idan muka yi shi to shi kenan. Allah ya sa mun dace to shi kenan. In kuma mun samu akasin haka to sai mu ƙara nemawa gaba. Wannan kawai shi ne. So baya da haka kuma wannan ga wajen gun da ake yin claiming gashi ni ina da guda 5 a nan wanda tun da jiya muka fara da ku. So gashi nan. So man suke tambaya ta ya ake yin claiming nan wajen za ku shiga. Farko kuna shiga kuna buɗewa. So shi kenan sai ku zo nan wajen. Sai ku danna wajen claiming ɗin nan. Idan kuka danna za ku jira shi kamar haka. So gashi nan yayi successful. Nan shi kenan sai ku danna wajen kuna tsaye. Yawwa to yanzu kun ga gashi nan ya koma guda 10. Yanzu jiya da na yau kenan gashi sai nan da awa 23 kenan da minti 59. Awa 24 kenan sai gobe yanzu na ƙara yin claiming. So wannan shi ne a taƙaice. Sannan kuma idan mutum yana so ya gayyato abokansa to wajen referral ɗin nan zai taɓa. Idan ya taɓa haka to shi kenan. Ga wajen referral nan sai yayi copy nasa sai ya je ya gayyato abokansa. So wannan dai a taƙaice kenan yanda ake yin sa. Sannan kar ku manta da yi mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin namu. Ku danna alamar ƙararrawa domin samun update da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta da yi mana liking da yin share domin ƴan uwa su amfana. Sannan zan ajiye mana link na WhatsApp group namu a ƙasan wannan bidiyon. Na yi muku fatan alheri.